na yi ma bauta, na yi maka biyayya, na hana ido na bacci duk dan na burge ka, ka nuna min soyayyarka, amma duk a banza me ne maka? Hajiya. Ni fa duk wacce baba ya kawo gidan nan uwata ce. Gaskiya ne. Tunda naƙuda dubu aka haife ki. Kai ni fa bari in gaya muku akan Karima gidan nan kowa zan iya sallama shi. La ha'ila. Kaddara ce ta faɗa mata shi kuma ya ɗora mata laifin a kanta. Ba na son ganin ki na iyo. Ki shiga ciki ba na ƙaura ganin ki da Allah. Tashi ki shiga ciki ba na son ganin ki. Haba mala. Wannan wani irin ganganci ne? Zaka zo kayo kan yarinya kamar an turo ka? Kuma dai menene dai rayuwa ta ce. Kuma yadda na ga dama haka nan zan gara. Sannan da auren da sakin ai duka babu haramun a gurin. Ina zuwa zan yi shawara. Wai har cewa ya alajin kawai zai iya ban 100 idan ina so. Ke kuma kika ce masa me? Ina ka ban baya da gaskiya ne. Ke gafara can sakarya bakin ce har kawayenki yana fita da su kuma su dawo lafiya? Suna zuwa wata rana in suka tafi 8:30 suna kaiwa har karfe 10 har karfe 11 ma sannan su dawo. Ai watakila ma mijin ne ya fito miki bilki. Shikenan idan kika samu babban mutum, ai mu Allah ya taimake mu.